in ka ce annabi fari ne kawai ka aibata shi, in ka ce annabi ja ne kawai ka aibata shi. Shi yasa nana ummu ma'abadin ta ce azharal launi, mai wani fitaccen launi ne manzon Allah. In ya taho hanya kan ya doso hanyar da mil 20 ake jin kanshin manzon Allah, in ya bar hanyar da mil 20 ba za ta daina kanshi ba. In annabi ya shafa kan karamin yaro sai ya kwana 21 yana yin kamshi. Sannan wuyan annabi ya yi guru-guru, daga nesa ka ce wani gol ne yake kiwayawa a wannan wuyan na manzon Allah. Ga goshin annabi akwai yar tattara akan goshin, ga wani irin haske na cycle akan goshin manzon Allah, ga cikakken gamma Muhammadu Rasulullahi. Shi yasa ubangiji yake faɗa Qur'ani, sibghatallah, ka garinin Allah, faman ahsanu min Allah sibgha, wa ya kai Allah iya rai. Haka Allah ya tsara manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jikin annabi kai ka ce ba kashi, duka jikin annabi baya rama manzon Allah, saboda yana faɗa innamallahu yud'imuni wa yusqini, ni Allah ne ke ci da ni yana sha da ni, dan haka annabi baya rama. Babu wani abu ba da ban gaɓoɓi haka na lankwas hannu ba za ka ga wannan tsagun na hannun manzon Allah ba, yake manzon Allah. Haka Allah ya kage halittar sayyidul anami, mai yabo yana faɗa munazzahun an sharikin fi mahasinihi fa jawharul husni fihi ghayra munqasimi. Dukan kyau aka ba annabi, wanda ba shi ba ko rabi ne sa annabi Yusufa. Wata ran na Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce ya Rasulullahi, wai waye Yusufun nan da aka mata suka yanka hannunsu akan su, zan iya ganin sa?